Bismillahirrahmanirrahim. Harija ce, babi na biyar. To masu saurari dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda Suru ce zaune suna fira da Hajiya Jummai wato mamanta. Wayar Suru ne ya ƙara. Tana duba ta ga Imran ta ce la. Mamakin ga ɗan halak ana zancensa sai ga kiransa. Hajiya Jummai ta ce to ni tsaki ɗauka. Dagawa Suru ta yi ta ce hello Imran. Imran ne ce Hajiya Suri ya kike a gidan da su mama. Suru ta ce ina lafiya, mama kuma ita ma tana lafiya. Imran ya ce masha Allah na ji daɗin haka. Amma Hajiya Suri ina fatan ki yi wa mama maganar zuwan nawa kuma ta amince. Suru ta ce na gaya mata kuma ta bari. Wata ajiyar zuciyar samun nutsuwa Imran ya yi. Sannan cikin nutsuwa ya ce masha Allah, amma na ji daɗin hakan kam. Yanzu yadda za a yi filis zan zo da yamma. Suru ta ce to babu damuwa sai ka zo. Ya ce to na gode. A gaida min da maman Suri. A gaida min da mamana. Suru ta ce za ta je insha Allah. Imran ne ya zaune shi da mamansa da dad ɗinsa a falo suna hira. Imran ya ce dad and mom albishirinku. Dad and mom suka haɗa baki wajen faɗin kora fariƙan. Imran ya ce na samu matar da zan aura. Yanzu haka ma har mun fara daidaita kanmu. An jima zan je gidansu. Mom da dad suka haɗa baki wajen faɗin masha Allah. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi son. Sun yi matuƙar farin ciki da zancen yaron nasu. Domin dama kullum cikin yi masa magana aure suke yi. Yana kawo musu uzurin kasancewar shi ya ce ba zai aure Afnan ba. Watsewarsu kawai suke. Dad ya ce da zarar sun daidaita. Dad ya ce da zarar kun daidaita sai ka sanar manya su shiga magana. Imran ya ce to dad insha Allah. Yamma na yi ya shirya cikin shaddarsa sky blue ya sha kyau. Ya kira Suri ta yi masa kwatancen gida. Ya dau hanyar gida. Ba da ɗewa sai ka sha a ƙofar gida. Ya kira ya ce Hajiya Suri gani na zo. Suri ta ce tana zuwa. Kasancewar Suri ba wasu masu kuɗi ba ne, amma suna da rufin asiri. Yana gaya mata dama already ta shirya komai ta ce ta sanar da mamanta cewa mama ya zo. Ta je ta sanar da mamanta cewa mama ya zo. Mama ta ce to ba laifi ki tabbata kin kama kanki. Suru ta ce insha Allah mama. Mama ta ce sai ki je ya shigo wajen fulawoyin can sai ki samu ku kujeru. Suru ta ce to insha Allah. Fita ta yi ita ce assalamu alaika. Imran ya ce wa alaikis salam ya sarauniyar Imran. Dariya Suru ta yi. Ta ɗan rankwafa ta ce ina wuni. Ya ce lafiya ƙalau. Fatan na same ki lafiya. Ta ce lafiya ƙalau wallahi. Ya ce masha Allah. Suru ta ce to mu shiga daga ciki. Imran ya ce to ya bi bayanta. Bayan sun zauna Imran ya ce Hajiya Suri. Ina dai fatan shawarar da aka yanke za ta yi min daɗi. Suru ta ce Ya ce to yanzu ina jinki. Wace shawara kika yanke game da batun da na zo miki da shi? Suru ta ce ba komai na amince. Allah ya sa mana albarka. Imran wani irin daɗi ya ji game da cewa amin ya rabbi. Imran ya ce ni fa na gaya min an dad labarinki. Suru ta ce da wuri haka? Imran ya ce to ake ɗin ne baki kama ni da wasa ba. Dariya suka yi gaba ɗayansu hira suka taba. Kana yi mata sallama. Ya ce ta gaida mama, ita kuma ta ce mama za ta ji insha Allah. Imran yana fita ya kira Fanan. Tana ɗagawa ya ce ya babe kin fito? Afnan ta ce na fito, har ma na je kai nake jira. Ya ce to gani nan. Ba jimawa ya ƙarasa inda suka saba haɗuwa. Yana zuwa ya same ta kwance babu kayan kirki jikinta. Ta ce babe oyo. Imran ya zo ya hogin nata yana cewa na yi misin naki my love. Babu ɓata lokaci a zazzafe ya dinga aika mata da kiss. Take suka fara romantic ɗin juna. Take suka fara romantic ɗin juna. Tana jiyar da shi daɗi shi ma yana jiyar da ita. Ya kama kan na shanunta yana ba su kulawa. Ita kuma banda turo mai kirji babu abin da take. Tana nishi, wash baby. Shi kuma ƙara tsotsa yake yana sumbatu. Can yayi gidan daɗinta ya kafa baki yana wasa da wajen. Wayyo banda ihu babu abin da Faran ke yi. Ash. Can ya sa hannu ya shiga wasa da wajen. Banda ihu babu abin da Fanan ke yi.
bai samu nutsuwa ba sai da ya daidaita gidan daɗinta. Ya limma zarmalolan sa ciki. Habawa ba abin da yake sai ba abin da yake sai haƙar Fanan. Ita goben da ihu babu abin da take. Dan dai suka shiga sha'ani. Ba su bar juna ba sai da suka samu nutsuwa su duka. Bayan sun samu nutsuwa, Fanan ta ce baby, ya kamata a ce zuwa yanzu manya sun shiga ciki. Ya kamata mu yi aure. Imran ya ce karki damu Fanan. Ki dai ƙara min lokaci. Fanan ta ce to ba damuwa. Ya Imran ne zaune babu abin da yake sai tunani. Tabbas yana son Afnan, amma ya rasa ta yadda zai bullo da yarinya. Kuma yana ganin kamar tana so ta fara rayuwar da bata yi a da. Amma duk da haka zai ci gaba da sanya mata ido. Fatan shi dai Allah ya mallaka masa Afnan, domin Allah ya gani yana son ta kuma yana ƙaunanta. Fanan ce zaune da mominta. Momin ta ce Fanan, ina son yin magana da ke, kuma ina fatan ba za ki faɗa min ƙasa a ido ba. A duk abin da na zo miki da shi. Fanan ta ce insha Allah momi. Momin Fanan ta ce dama magana ne akan Sajjad. Ɗan gidan Hajiya Halima. Na san kin shaida shi. To shine muke son haɗa ku aure ke da shi. A wani irin gigice Fanan ta ɗago tana kallon mom ɗinta. A ran ta shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi? Ni wallahi Imran nake so. Kuma shi nake so na aura? Ya ma zan yi idan na auri wani ba Imran ba? Maganar da momi ke yi shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Na ji kin yi shiru Fanan ta ce to momi na ji. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Mom ɗin Fanan ta ce amin Fanan. Shi yasa nake son ki. Allah ya miki albarka. Fanan ta ce amin. Ta tashi jiki a sabule ta shige ɗaki. Bata rade da shiga ban ta kira ta ce na manta ban gaya miki ba. Zai zo da yamma. Fanan ta ce to momi. Fanan ta ƙara wucewa ɗaki. Tana shiga ɗaki wayanta ta lalaba. Ta fara danna Imran kina. Yana ɗaga ta fashe da kuka. Imran ya ce lafiya me ya faru? Fanan ta ce baby. Wasu mun sun yanke shawara suna so su haɗa na aure da ɗan ƙawarta. Ni kuma bana son sa. Wani irin daɗi Imran ya ji a ransa ya ce alhamdulillah. Amma a fili ya ce subhanallah. To ke me kika ce musu? Ta yi shiru ta ci gaba da kuka. Imran ya ce kashe waya. Zan zo ki fito mu haɗu sai mu san yadda za a yi. Fanan ta ce ka bari ka san a sace nake fitowa. Amma ka bari zuwa gobe sai mu haɗu. Imran ya ce to Allah ya kai mu gobe. Da yamma Fanan tana zaune mam ta zo ta ce Fanan ga bakonki ya zo. Yana can na sa an kai shi falon baƙi. Sai ki tashi ki je ko? Fanan ta ce to momi. Hijab Fanan ta saka. Bata tsaya ko da shafa hoda ba, banda turare da ta ɗan saka kaɗan. Ta nufi falon baƙi. Tana zuwa ta tadda Sajjad zaune. Ta ce na wuni? Sajjad ya ce sannu an wuni lafiya? Ta ce lafiya. Bata kuma magana ba. Sun dau lokaci mai tsawo ba wanda ya ce da ɗan uwansa kala. Sai can Sajjad ya ce Fanan ko yawwa. Kin ji haɗin da iyayenmu suke sanyi tsakaninmu ko? To gaskiya ni dai ina da wadda nake so. Amma sun ki saurara ta. Saboda haka ke ya kamata ki gaya musu. Saboda ina da tabbacin idan kika gaya musu za su yadda. Ki gaya musu kina da wanda kike so. Dan na san ba za ki rasa ba ke ma. Fanan ta ce maganar ka gaskiya ce ina da wanda nake so. Amma maganar gaskiya ba zan iya samun iyayena na gaya musu haka ba. Saboda haka ka taimake ni. Ka ci gaba da gaya wa naka iyayen cewa ba ka so. Sai ka ga ko Allah zai samu dace. Saboda haka mu gaida gida ni na wuce. Allah ya tsare hanya. Ta tashi ta wuce Sajjad ya ce lalle ma yarinyar nan jibi yadda take wani jin kanta. Sai ka ce an ce mata son auren nake. Amma fa duk da haka yarinyar nan za a huta da ita. Gaskiya. Kai amma fa Afnan ɗina ta fi ta komai. Na san can ɗin ma ta fi ta test. Ya ƙara yin tsaki ya tashi wuce motar shi ya gida. Afnan tana shiga ɗakinta ta fashe da kuka. Washe gari Fanan tana shiga ɗakinta ta fashe da kuka. Washe gari Fanan bayan ta shirya ta ce da mam ɗinta ta tafi school. Tana fita ta kira Imran ta ce za ta wuce ya same ta a can inda suke haɗuwa. Ya ce ba damu. Imran ne zaune shi da Fanan. Fanan sai faman kuka take ta ce baby ka yi wani abu a kai. Ba na son na rasa ka.
Idan na auri wanda ya shiga wani idan na auri wani ya zan yi? Imran wanda ya shiga wani tunani na idan ya nuna mata kar ta damu da maganan auren ta je ta yi aurenta, to zai daina kwasar garar da yake kwasa a jikinta. Shi kuma so yake sai dai idan a ce aure ta yi zai daina kwasar daɗinta. Bayan gama wannan tunanin kawai sai ya shiga nuna damuwansa ya ce baby ki yi haƙuri, iyaye ne ba a wasa da lamuransu, tunda suka ce haka suke so to mu bi su a sannu har mu shawo kan lamarin. Ya san wani baya auren matar wani, idan ya kasance ni mijinki ne wallahi dole sai na aure ki, saboda haka kada ki sa damuwa a ranki. Duk wannan maganan da yake yana yi ne yana shashafa jikinta har yayi nasarar zame rigar da ke jikinta yana shafa dukkanin jikinta. Wannan sakon da yake aikawa ba karamin karbuwa ya a wajen Fanan ba. Nan ta bada kai bori ya hau. Na shanunta ya cafka yana tsotse su. Kai ka ci yaron da ya kama nonon uwarsa ya ƙi tsotsa yake yana wasa da su. Ita goban da ihun daɗi babu abin da take. Cewa take baby kai wani abu please, ba na son na rasa ka, kai ne rayuwata. Imran ya ce karki damu baby. Haka ya koma kasanta yana wasa da shi. Ita kuma ta cafke bananar sa tana sha. Tana mai shan lollipop. Shi kuwa Imran bai da burin da ya wuce ga yayi mai gaba ɗaya. Can Fana ta saita daidai ramanta ta fara aiki da kanta. Tana yi tana nishin daɗi. Shi kuma Imran babu abin da yake sai ihu. Sun fi awa suna abu ɗaya. Sai da suka samu nutsuwa kowa ya koma gefe yana sauke numfashi. Imran ne ce, "Bibi kullum ƙara taski ke yi, wai menene sirrin ne?" Fanan ta ce, "Ai kai ma gwarzon namiji ne." Imran ne ce, "Kamar kin san yanzu ma da zaki bani ƙari ina so." Fanan ta fashe da dariya ta ce, "Ban baka labari ba. Wanda suke son aura min fa ya zo gida. Wai ki gaya min shi fa ba son auren yake yi ba. Yana da wanda yake so." Na ce masa ni ma ina da wanda nake so. In takaice maka dai baran-baran muka rabu. Fanan ta yi tunanin Imran zai nuna jin daɗinsa na cewa da ta yi wani ya zo wajenta sun rabu baran-baran. Fanan ta yi tunanin Imran zai nuna jin daɗinsa. Zai nuna bai ji daɗi ba na cewa da ta yi wani ya zo wajenta. Amma sai ta ga saɓanin haka. Sai ta ce baby sai na ga kamar baka damu da abin da na faɗa ba. Baka damu da wannan magana ba. Imran ya ce ba haka bane baby. Ke kin san ina son ki. Babu yadda za a ki ce wai bana kishi. Kawai ba yadda zan yi ne kasancewar kin sako mom and dad a ciki. Amma ta ya zan so na rasa ki? Rasa ki ai babban masifa ce a rayuwata. Ya faɗa a fili. A cikin ransa kuwa cewa yi. Allah ya sa ma a yi auren da wuri. Dan ni ma ko biki yi auren nan ba. Ni aure na zan yi da mai suri. Yarinya mai hankali da nutsuwa ba karuwa kamar ki ba. A fili kuma ya ci gaba da cewa wallahi baby ki daina wannan tunanin. Domin ke kanki kin san duk ran da na saki ina cikin babbar matsala. Saboda haka ki yi haƙuri. Fata na da addu'a na shine Allah ya sa mom and dad ɗinki su janye wannan magana. Domin ba zan zuga ki ma iyayenki rashin kyautawa ba. Idan na yi haka to tabbas soyayyar da nake miki ba ta gaskiya ba ce. Abin da zan ce shine mu dage da addu'a. Allah ya kawo mana mafita. Bana fatan wani ya kasance wani ne zai ci gaba da jin daɗin nan naki ba ni ba domin kin fi zuma zaki. Ya faɗa haka yana zura hannunsa a cikin bra ɗinta. Matsa su yake yana lugwigwita su. Ita kuwa Fanan ta rufe ido daɗi na shigar mata. Harka ta ce baby ai kai ɗin ne ka iya soyayya. Ni ma ina jin ba zan iya rayuwar aure da wani namiji wanda ba kai ba. Domin kuwa da kai na saba. Kuma bana jin akwai wani namijin da zai nuna maka iya wannan sha'ani. Baby kai ƙarshe ne. Nan ta kuma bada kai bori ya hau. Aka tafi second round. Tuma saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin yadda za ta kasance, kada dai ku manta 'yan amana ta like, comment da